kan datti ne, da kun kira zan dauka, da kun kira zan dauka. Kiran wayar ta ku yin na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Kiran wayar ta ku yin na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Kun yi min na kauna, kuna ginshiki na, gaskiyar nufina, kuna nan a raina, ku gana duk nufina, ku ne zan wa kauna. Ba me zanayoyin aka taba ku inda ina numfashi. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Kauna ba za ta kare ba abada, gani da ku ba za mu rabe ba. Zo gare ku ba wai ne ba, gari garin ku bai nisan ba, da nisan garin ku yin kunyo kira na ba zan ki da so ba. Jikan datti zan zo mi farin ciki da ni da ku ba wai ba. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Menene ba ku yi min ba, ku na kira na tari duba, wasu kiran ku ban faɗaka ba, a haka dai ba ku sare ba. Kuna biyan dukkan lamurana, sirrin ce Allah bar gauna, babin da zanyo inda har ban kula da ku ba masoya. Kiran wayar ta ku yin na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Godiya nake yi tayi gare ni dan fa kun yalacci, a kaina fa kun shiga kunci, da an zage sai ku ci kunci. Kun yi faɗa a kaina tari, da ni kuna yin inkari, da ku bani dama jalla guni saka wa dukkan soya. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Addu'ar ku kaina na aiki, domin yanzu ba na yin raki, ko ina idan har na je faɗi suke jikan da mai kirki, aka kamata ya filin yaki, fiye da haka zan wa masoya. Ko mai tsanani zan jure, tunda kai na su ma sun jure. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. A ƙarshe ina neman afuwar dukkanin masoya guna, wanda na yi wa laifi da salina ko kuma akasin harshe na. Kiran kuna saka na ji daɗi da walwala akan fuskana, farin ciki ya lallaba rushe na domin duk kiran da kuke min. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo. Idan har akwai sakonni an gare to bagaran bana, ko shawara ce a gare ni 08149076462. idan ka sa haka sai ka kira jikan da zai amsa ba. Kiran wayar ta ku in na gano masoya ina jin daɗi, haka yasa na zage damtse domin yau ya ba muku zanyo.